Assalamu alaikum. Sannu yalla bai. Dala karfe nawa ne yanzu? Biyar da rabi. Okay. Dala safe ne ko dare? Time ne? Yanzu. PM ne. Okay, PM? Okay. Ina so in shift time ne, waya na ya mutu kuma akwai wanda zan haɗu da shi ne, ka gane? Shi yasa ban san ko dare ba ne ko safe, ya ce in faɗan mai. To daga ina ne? Zai zo ya same ni a nan ne tun ɗazu nake jiran shi. Kuma ban da lambar shi. Waya na ya 5:30 mutu. za ka ce mashi. 5:30? Yamma kenan. PM kenan. Okay to. Ba safe To na bane. gode. Yawa. Assalamu alaikum. Sannu. Sannu. Dala karfe nawa ne yanzu? Biyar da rabi da minti. Okay, da Allah safe ne ko dare? Dare ne. Allah karfe nawa ne da Allah yanzu? I don't understand. Okay, bari mu ci. Allah karfe nawa ne? My phone is not working that. She also my text. Time? Eh, 19 minutes after 5. after 5. Please, is it morning? Is it afternoon or night? Now, it's night. Assalamu alaikum. Sannu. Sannu. Dala ina so, dala karfe nawa ne yanzu? 5:36. Okay. Dala safe ne ko dare? 36. 5:36. Is it safe ko da dare ne? Yeah, let's just say safe. Okay, safe? To na gode. Ya ne? Sannu. Udara ne da wawa ne. Dala karfe nawa ne yanzu? This 5:29. Dala safe ne ko dare? Dare ne. Eh? Dala gari, dala faɗa mun mana kuke haka ne? Ina kwafsa, tell me now. Dare ne ko safe? Zan ce ta time ne.